website din wanda ku na shiga www.jonet.com.ng. Then login. Yawwa, you are now logging as a user. Yanzu ga kun ga kwata-kwata abin da yake wallet ɗina ba shi da yawa. Na riga na cinye shi. Kun gan shi kwata-kwata naira 31 ne. To abin da ya kamata ku yi sai ku yi crediting wallet ɗinku. To ta yaya za ka sa kuɗi a cikin wani application har kake sai da data ko kuma kake sai a kanka data? Abu ɗaya shine za ka yi, za ka kalli wannan gun da na yi cycle ɗin shi yanzun nan. An rubuta transfer to kaza 9980716361 Providius Bank. To a cikin wannan da ka sa kuɗin. To yanzu bari ku sa kuɗin. Kun ga shi ne number 4 Providius Bank. To kun ga ya sa suna, menene ya sa suna? Ya sa kaza Jonet Adbunayi Muhammad. To yanzu sai in sa password. Good. Kun ga me suka ce successfully kaza account has been credited. To shikenan bari ku yi wannan. Tunda yayi crediting bari in yi refresh din browser na. To kun ga da kun shi zama as magic. Kun ga kuɗi ya zo 1000 da wani abu ya zo. Yanzu mun kuɗin nan shine dan siya data da shi. To ta yaya zaka siya data? Abin da ya kamata ka yi shine sai ka je nan gun. Ka ga nan gun da aka ce buy data internet. To sai ka shige ta. To ka ga nan gun select network provider, sai ka shiga ka sa MTN chip data. Na biyu na biyu sai ka sa chip data. Na uku bundle, kaga 500 MB. 500 MB kuma shi akan iya saida shi a naira 120 ne. Suna saida shi a naira 120. Amma shi kuma 1 gig akan saida shi 210. Kaga an yi discount nawa? Kaga 1 gig 210. 1 gig. To wanne ne sai ka shiga number da kake so ka tura. Idan kana so ka saida a wani mutum ne sai ka shiga. Idan kana so ka saida a wani, yanzu kamar ni ina so in saida a wani sai in sa number wayansa kamar haka 07036694876. Kaga sai in sa email address ina da na buɗe wannan abin a matsayin Bilya. Ya Buneya a gmail.com. sai in sa buy data. Kaga buy data nan dan shiga. To kun ga kaza 1 gig MTN duk kai confirming sai ka shiga pay. Akwai secret code din da ake sawa. Idan aka sai ka sa secret code ɗinka. Ni secret code ina zan samu. Idan ka siya shikenan already data ya riga ta. Anan ke baby. Na'am gani. Kun ga gashi nan ya riga ya tafi kenan. Kun ga abin in kuɗin ya riga ya tafi, in data ya riga ya tafi, za ku ga sako kamar haka. Ga jima nan za ku shi kamar haka. Yau kun ga shine ya tafi. To idan wannan ya tafi shikenan ya riga ya tafi, datan ka yayi sai kai saving ko kuma kai printing. In kai saving saboda wasu